ɗazu a cikin hudu ba na ambaci bayani da muka yi kan alaƙar maganar musulunci na maganar soyayya ta addini. Alaƙar addini ita ce mafi girman alaƙa a saman ƙasa. yan wa yau za mu ce 'yan siyasa ba nan kaɗai ba da duniya haka suke. Kowa zai ci zai ribanci zai neman ribantar kabilar shi, a yi kabilanci, a yi regionalism, ethnocentrism, nationalism, duk wanda kalmar suke ake da shi. Dan ƙasa jihar ku an kare ƙasa ce ai wannan ba jihar kuɗe ba, an kare ƙasa kuɗe ko an kare ko ya shigo jihar kaza ne, jihar kaza ne, an shigo jihar ɗaya kabila, haka suke. Na kama muna maganar islam iya da ƙa'ida yan wannan sau da yawa kalmomi ne masu haɗari, amma ganin mutane malamai suna tsoron bayani a musu wani kularkin siyasa a ci ayya gwan ba wani ba ka bane ba. Gaskiya ce, ƙarya ce kuma ta kushi kunu za ta kushi. yan wa gaskiyar magana abinda yake a musulunce cewa kawa mutum alaƙa ka da ƙasar shi, magana ƙabilar shi, magana garinsu bai cikin halin musulmi. Abinda ake alaƙa waye shi addinin shi da halin shi na ƙwarai. Ta haka kawo magana nationalism, ethnocentrism, regionalism na kalmomi masu haɗari kuma su gyara kowa. Abinda za ka auna mutum ko a ina ke kabila ka ce na ina ne waye shi addinin shi. Muna maganar jagoranci ba ɓarawo ba ne. Iya da hali na ƙwarai ba san shi ba da sata. Ka yi mizaninka da wannan abun na mutumin ƙwarai ne iya da amana. Ko kana tsammanin wannan zai amana a duki al'umma shi ka bata ka ɗauka. Amma ba cewa ba dan ya kabila ta dan banza ne yin ɗauke shi. Ba haka bane ba. Gaskiya magana wannan magana kamata mai kokarin sanin ta mai hadari ce. Ba magana kabila, ba magana gari, ba magana kasa, da musulunci ba magana nationalism, babu shi. Nationalism ya cin kalmomi masu hadari a cikin addini, nationalism. Yahudawa yan wa Yahudawa a Yahudawa idan yau ce kana amurka Niger kana ina kai, idan aka amince kai bai hudu ne kana matsayin Isra'ila. Ba magana nationalism a cikin yahudanci matuƙa kana addinin su. Sai mu muke da ta wannan abu ne an waka wanta mu gyara. Ka ɗauki mutum da halin shi da kuma maganan na ƙwarai ne ba ɓarawo ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah zaɓa mana mahi alkhairinmu. Duk wanda yake azzalimi ne ɓarawo ka Allah ka bashi. Wannan su ne addu'o'i mu kurum Allah ka ba na ƙwarai kakka ba na banza. Shi ne abin yin mu. Mai ikon zaɓe ya zaɓi na ƙwarai kai zaɓi na banza ko ɗan gidanku ne. Bismillah.